kokon ne ga kokon ne tsakanin Usman da Babangida Bangis na ce ga kokon ne tsakanin Usman da Babangida Bangis an samu su kudi a hannu kai ba sai karbi kudin kuma sai karbi kudin alaba da sa'a kai ya kamo shi kai ya dashi zai daga shi kai Usman samu gudun riko Usman samu gudun riko Bangida samu gudun riko Usman samu gudun riko Bangida samu gudun riko to fa yanzu wani zai je kasa yanzu za a daga wani dora kwanu kai ya sanar cewa gagarare ne an ya gagari a yi halaka kai ya kurce ya dashi ya rike shi kai dora kwanu kai ya sanar wala ya makale ya ce ba za ni ba